Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanku da haka, barkanku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa. Mai karanto muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Yau ma mun kawo muku sababbin rahotannin duniyar ƙwallon ƙafa, kamar yadda muka saba ɗauko muku su da ɗumi su. Amma kafin mu karanto muku cikakken rahotannin, ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Manchester United za ta tsawaita kwantiragin Rashford. Jubi na son karɓar Luis ta bayar da Ken. Anya Klopp zai kai labari a Liverpool kuwa? Chelsea za ta ɗauki Poten domin mai gurbin Tuchel. Dalilan da suka sa Chelsea ta kori Thomas Tuchel. Za ku je cikakken wa'annan rahotannin a cikin wa'annan bidiyon namu. Amma kafin nan muna so, idan yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu, ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zaran mun ɗaura. Idan kuma ka yi mana subscribe, ka danna alamar like, sannan kai share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, kare cikakken rahotannin. Manchester United za ta tsawaita kwantiragin Marcus Rashford. Jibi kuwa na son karɓar Luis ta bayar da Ken. Manchester United na shirin tattauna da ɗan tawagar Ingila Marcus Rashford mai shekaru 24 kan tsawaita zamansa a Old Trafford bayan da ya fara kakar bana da kafar dama. Ɗan wasan Southampton mai shekaru 28 ɗan ƙwallon Ingila nata Redmond na dab da zuwa Besiktas domin a auna ƙoshin lafiyarsa a shirin da yake na komawa ƙungiyar da takin leda kafin a rufe kasuwar saye da sayar da 'yan ƙwallo a ƙasar Turkiya ranar Alhamis. Juventus na shirin yin musanya da ɗan wasan Aston Villa mai shekaru 24 ɗan ƙasar Brazil Douglas Luiz domin ta bayar da Moise Kean mai shekaru 22 zuwa Ingila da takin leda. Ana sa ran Luis zai bar Villa a ƙarshen kakar bana a matakin wanda kwantiraginsa zai ƙare a ƙungiyar. Galatasaray ta amince da ɗauki aron ɗan wasan Paris Saint-Germain mai shekaru 29 ɗan ƙasar Argentina Mauro Icardi. Haka kuma tsohon ɗan ƙwallon Manchester United da tawagar Spaniya Juan Mata mai shekaru 34 na da kumawa takin leda Galatasaray. Thomas Tuchel ya yi mamaki da Chelsea ta sallame shi daga Stamford Bridge bayan da ya buƙaci mahukumantan ƙungiyar su ƙara masa lokaci. Da ƙyar ne idan Everton za ta nemi mai tsaron raga bayan da golar Ingila Jordan Pickford mai shekaru 28 zai yi jinyar watanni bayan da ya ji rauni a wasan hamayya a Mercedes Dubai da Liverpool ranar Asabar a Premier League. Barcelona ta ki amincewa da ta yi mai tsaron bayan ta mai shekaru 35 mai tsaron bayan Sipaniya Gerard Pique mai son sayan hannun jari a Barcelona studio. Shakhtar Donetsk na neman sama da euro miliyan 30 kudin da za ta sayar da ɗan ƙwallon Ukraine mai Kalo Modric mai shekaru 21 bayan da Everton da Arsenal ke son sayan ɗan ƙwallon Yuka da kuma Mazariu. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa tare da nisa da Abdullahi a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Wannan alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Duk dai a cikin labaran namu za ku ji cewa anya kuwa Klopp zai kai labari a Liverpool kuwa a bana. Liverpool ta sha kashi a wasan farko a cikin rukunin Champions League kakar bana bayan da Napoli ta doke ta ci 4-1 a ranar Laraba. Napoli ta fara cin ƙwallo a minti na 5 fara wasa ta hannun Pique Zielinski a bugun penalty.
A minti na 18 ne Victor Osimhen ya buga penalty amma bai ci ƙwallo ba. Daga baya Andre Zambo Agosti ya ci na biyu. Dab da za a je hutu ne Napoli ta ƙara na uku ta hannun Gunoni Simoni ya ƙara na uku. Sannan Pique ya ci na hudu kuma na biyu a wasan. Liverpool ta zare ɗaya ta hannun Luis Diaz. Ƙungiyar April wato ta kai wasan ƙarshe a kakar ta wuce a Champions League inda Real Madrid ta yi nasara da ci ɗaya da nema a Faransa. Hakan ne ya sa ƙungiyar Sifaniya ta lashe kofin zakaran turai na 14 jimilla, ba wadda ta lashe kofin da yawa kamar ta. Wasannin da Klopp ya ja gaba a kakar bana. Community Shield 30 ga watan Yuni, Liverpool ta lallasa Manchester City ci 3-1. Sai kuma Premier League Asabar 6 ga watan Agusta inda suka tashi 2-2 da Fulham. Sai kuma Premier League ranar Litinin 15 ga watan Agusta inda Crystal Palace ta tashi kunnen doki 1-1 da Crystal Palace. Sai kuma Premier League ranar Litinin 22 ga watan Agusta inda Manchester United ta lallasa Liverpool ci 2-0. Premier League wato Asabar ranar 27 ga watan Agusta nan ne Liverpool ta hushe haushinta da ci 9 da mai ban haushi a kan Bournemouth. Sai kuma Premier League ranar Laraba 31 ga watan Agusta da Liverpool ta lallasa Newcastle ci 2-1. Premier League ranar 3 ga watan Satumba inda suka tashi kunnen doki da Everton da ci wato nema da nema. Champions League ranar Laraba 7 ga watan Satumba inda Liverpool ta lallasa Napoli ci 4-1. Ranar 10 ga watan Satumba Liverpool za ta karbi bakuncin Wolverhampton a gasar Premier League. Daga nan ta karbi bakuncin Ajax a wasa na biyu a Champions League a cikin rukuni ranar Talata 31 ga watan Satumba. Duk dai a cikin labaran namu za ku ji cewa Chelsea za ta ɗauki 14 domin mai gurbin Tuchel. Chelsea za ta tattauna da kocin Brighton wato Graham Potter domin ya mai gurbin Thomas Tuchel. Ranar Laraba Chelsea ta kora Tuchel wanda ya lashe kofi 3 wato a wasa wato 20 a Stamford Bridge. A wata 20 a Stamford Bridge. Tuni Brighton ta baiwa Potter mai shekaru 27 tsohon kocin Swansea City da kuma Ostendo izinin tattauna da Chelsea ko za su iya ƙulla yarjejeniya. An kora Tuchel bayan da ya kasa samun ƙwarin gwiwa daga 'yan wasan Chelsea da sabon shugaban ƙungiyar wanda ya mallaka a watan Yuni. Potter wanda ake hangen zai karɓi aikin horar da tawagar Ingila nan gaba na jan ragamar Brighton wadda ke mataki na 4 a teburin bana. Kociyan ya yi nasara a wasa 4 da canjar tsaya a wasa 6 a Premier League da wato ta kama. An naɗa Potter mai horar da Brighton a cikin watan Mayu shekara ta 2019 ya kuma kai ƙungiyar mataki na 15 da na 16 da na 9 a kaka ukun da ya horar da ita. Sai dai salon wasan da yake horarwa wato da yadda ƙungiya ke kai hare-hare da taki leda mai ban sha'awa ya sa ƙungiyoyi da dama ke ganin zai zama fitacce nan gaba. Sabon wanda ya sai Chelsea ya kashe euro miliyan 255.3 a wajen sayo 'yan ƙwallo wato tawagar 8 a bana. Ƙungiyar Stamford Bridge tana ta 6 a teburin Premier League da cin ƙwallo 3 da canjar da rashin nasara a karawa 2 a lokacin da aka kore Tuchel. Ranar Talata wato Chelsea ta yi rashin nasara a gidan da na Zagreb da ci 1 da mai ban haushi a wasan farko a Champions League karawar cikin rukuni da ta buga.